بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والخير كله فيما جاء به كتابنا والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسولنا والبدعة كلها شر ومن اتبع هواه فقد ضله الله نحمده تعالى أدبنا بالقرآن وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد إخوة مسلمي محل التاون التاو أوانا بمبرني برني نيامي أجمهور النجار ina farawa daga sunan addinin musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum salam wa rahmatullahi muna kara godewa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya tattara mu ya hada fuskokin mu ba don komai ba sai don addinin musulunci musulunci bai da bola
musulunci kamar yadda muka ji yanzu a Sheikh Dr. Muhammad Kabir Muhammad Bombe Allah ya saka da khairi amin yayi mana nasiha akan yan uwantaka irin na musulunci wajibi ne kowane musulmi ya ji tsoron Allah ya dubi dan uwansa a matsayin dan uwansa daga kowace ƙasa ya taso musulmin Najeriya musulmin Niger musulmin Togo musulmin Ghana Burkina Faso Cote d'Ivoire Kamaru da sauran ƙasashenmu na yankin da muke ciki ƴan uwan juna ne ba ma waɗannan ba ko da Bature ne zai shigo cikin nan in dai kalmar shahada yana musulmi ɗan uwanmu ƴan uwan musulmai muna ƙara addu'a wannan ƙasa ta Nijar Allah ya ƙara zaman da ita lafiya abin da ya gudana ya gudana kuma alhamdulillahi bisa ga dukkan alama an so masa sauki tunda mun yi ƴan'uwa suna cire takunkumi dalilin wannan cire takunkumin ya sa muka shigo wannan ƙasa kuma babu wanda zai raba wannan ƙasa tsakanin ta da ƙasar mu Najeriya Allah ya riga ya haɗa ina addu'a da shugabannin Nijar da shugabannin Najeriya da sauran shugabanninmu Allah ya ƙara ba su haƙuri da juna ya sa su haƙura da juna su haɗa kansu saboda wannan yanki namu ta zauna lafiya to musulmi a kowane lokaci bayan ya san dangantaka irin na musulunci to musulunci kuma ya karantar da mu kiyaye waɗansu abubuwa zan karanta mana hadisi ɗaya ta na manzon Allah kira da amincin Allah su tabbata gare shi hadisin Abdullahi dan Abbas manzon Allah kira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa afdalu nnasi ila llahi thalathatu wasu mutane guda uku su ne waɗanda Allah ya fi ƙi cikin mutane akwai mutanen da Allah baya so saboda waɗansu ɗabi'arsu wasu mummunan halayensu wanda ya kamata mu kiyaye don mu gyara na farko murshidul fil harb na biyu mubtadi'un fil islami sunnatul jahiliya na uku wa mutallibu dami mri'in bighairi haqqin liyahrika damu kenan wa'annan dai fuka ne guda uku masu girma wanda musulunci ke so ya nuna maka mutanen nan da Allah ya yi akwai laifin da suka yi wa Allah kai ma ka kiyaye farkai na farko wanda ya zamanto ya je harami na Makka gari mai daraja wanda muna dadda zuwa aikin hajji duk duniya babu wani gari da ke tsarki kamar garin Makka kuma babu inda za ka je kai aikin hajji sai a Makka Allah da kansa ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Makkata mubarakan wa hudan lil-alamin fihi ayatun bayyinatun fihi ayatun bayyinatun maqamu ibrahim wa man dakarahu wa man dakarahu kana amina salatun alamma wa lillahi ala حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين وانا كنونا مكة واتو كيما دجاجة نجل مكة دو وان دي جي جل مكة دنيا
yayi shigi ya saba wa Allah yazo da wani abu wanda yake haramun ne Allah baya so to wanda yayi wannan aikata wannan yana cikin manyan manyan zulmi mai girman da Allah ya sa mai aikata haka Allah yana kinsa Allah subhanahu wa ta'ala bai kaunan wanda zai je garin Makka bai saba wa ko bai saba wa Allah a gobina ba sai da je Makka gari mai tsarki gari mai albarka wanda yake so ya nuna maka addinin musulunci idan zaka zo kai fadan su abubuwa wa addinin da kike addini baya karba akwai wurin da ake ibada Allah yake ne yanzu idan ka ce a Niger zaka zo kai dakin kaba kai dawabi ka tsokani Allah subhanahu wa ta'ala babu inda kaba kenan sai a ina sai a Makka to garin Makka in kai niyyar sabawa Allah a Makka niyya kawai in kai kai waman yurid fihi bi ilhadin bi zulmin waman yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziquhu min adhabi sa'ir wanda ya daura niyyar sabawa Allah a garin Makka daura niyya kawai da shi ya in yayi da shi nuziquhu min adhabi sa'ir saboda haka wanda ya daura niyyar sabawa Allah a Makka Allah ya zama dan kana shi dan kana Allah niyya kawai niyyar ma sabawa Allah shi yasa ba a tsunduwa a Makka in kai tsunduwa kai shiya ba a sara ita ce a Makka ba a farauta a Makka ba a zuba jini a Makka ma'ana kai fito na fito ayyaki dauki makamai Allah ya haramta wannan saboda amincin gari saboda albarka abin to wanda ya je wannan wuri sai ya nemi saba wa Allah sai ya zo da wani abu ko ya kawo wani abu da yake Allah baya so ya je gari ne yana cikin wanda Allah ke kinsa sannan wa mutabi fil islam sunnatul jahiliya na biyu wanda ya zo kuma musulunci ga tsarin da addini ya zo da shi sai ya zo abinda manzon Allah ya zo da shi na addini da karantarwa da Qur'ani sai ya zo yana kokarin kawo abubuwa na jahiliya ya ta dawowa da shi musulunci bayan musulunci ya haranta al'adu da ɗabi'o'i da halaye na jahiliya ko kuma ya kirkiro wani abu a cikin addinin musulunci ya yi ƙari kenan ga wurin da aka ce a ibada garin Makka an toshe maka kofa inda Allah ya girmama nan ne abin girmamawa baka isa ka canja garin Makka ba ibada a garin Makka sallah a Makka ladan ta 200 in kai a Niyame sallah a masallaci tare da jama'a ka samu ladan 27 ko 25 in kai a Najeriya haka amma a Makka ladan 200 to sai ka zo ka ce a baka yi ba wanda ma ya yi sallah a Niyame ladan 200 kenan kana so ka yi fito na fito da wanda ya tsara addini shi ne Allah saboda haka kada ka yarda ka kawo abubuwa na jahiliya ko ka kirkiro bid'o'i ka shigo da shi cikin addini wanda duk ya ga yana cikin mutanen da Allah yake kin na uku mutumin da yake neman jinin wani dan uwansa haka kawai babu gaira babu dalili ya zama ya yi sanadiyar kisan kai don ya zubda jinin musulmi ana so a gwada mana alƙur'ani mai girma ya gwada mana martaba da daraja na mumin laifi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala manya-manyan laifi akwai laifin da idan ka aikata shi kuma ka mutu kana aikatawa Allah ba zai gafarta maka ba shi ne shirka da Allah daga ciki akwai manya-manyan laifi da bayan shirka babu wani abu mai girma kuma kamar ne kamar kisan kai zubda shi saboda haka mumini yana da daraja yana da kima wajibi ne ka kiyaye daraja na jinin mumini martabarsa darajarsa kimansa kai kokari ka kiyaye ka martaba shi duk wanda ya kashe rai da gangan bayan shirka babu wani laifin da Allah yake fushi da shi Allah subhanahu wa ta'ala
yake ainihin wato kin mai aikatawa kaman kisan kai shi yasa kaga laifi na farko duk mutumin da yake yayi kisan kai kisan kan kuma da gangan yanayi na jini haka kawai ya zubar da jinin musulmi to wani irin laifi ne da bayan shirka babu wani tanadin da Allah ya yi wa mai laifi kamar tanadin da aka yi wa wanda ya kisa da gangan ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعده عذابا عظيما سبحان الله كتب من يكشف المؤمن إلى الجنة باين شركة باب ولليك إلي جرمى كمان سبحان farkon kisan kai a bayan kasa laifi ne da in kai ko da kai nadama bayan kai kisan kan ta zo ko sai kai nadama ba ka iya dawo da wanda ka kashe shi a lokacin da ka kashe kisan kai abu ne mai girma shi yasa Allah ya ce wanda ya kashe mu'mini wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan wanda ya kashe mu'mini da ganga fa jazaohu jahannam sakamakon sautar jahannama khalidan fiha in ya shiga wutar jahannama zai dawama wa ghadiba Allahu alayhi Allah ya fushi da shi wa la'anahu Allah ya tsine shi albarka wa adlahu azaban azima kuma Allah ya tattale azaba mai girma don a tsare jini ka dubi ne fi bai kai shirka ba amma dubi tanadin da aka yi wa wanda ya wannan aiki Allah ya fushi da shi Allah ya la'anci shi zai dawo ma a cikin wuta yana da azaba mai girma don a nuna maka girman laifin kisan kai duk yadda za a yi kada ka yarda shaitan ya zuga ka har ka kashe dan uwanka ya ku bayan Allah musulmi yana da daraja mu'mini yana da daraja yana da kima ransa na da tsada kada ka yarda ayi amfani da kai ka zama to sanadiyan kashe ran mu'mini dubi wanda ya fara kisan kai ya'yan annabi adam tun daga wancan lokaci da aka yi wannan kisa har zuwa ran tashin kiyama duran da aka yi kisan sai an ba dan annabi adam da ya fara kisa tamsu duk lokacin da dan uwansa da shi suka gabatar da abin da suka gabatar na sadaka yadda Allah ya rubuta bila min hadihi wa lam yutaqabbal min al-akhari qala la aqbalanna tete ala inna ma yataqabbalu Allah min al-muttaqin dan wani ya hasada da shi lokacin da suka gabatar da sadaka Allah ya kada sadaka sa ba ka na shi ba qala la aqbalanna yace sai na kace Kada ina ma ta kabbalu Allah inna mutaqi ce don me za ka ce Allah yana karban sadaka ne ga masu tsoron Allah la in basata ilayya yadaka litaqbalani ma ana bibasidin yadiya ilayka la aqbalu inni akhafu Allah rabbal alamin shi wanda yake yin kisa hasada ya shiga ransa in ba Allah ya tsare ba sai yayi kuma idan yayi in yayi nadama nadama ba ta mishi amfani ba shi yasa Allah ya tsare jini jini na mu'mini yana da tsada kada ka yarda ka zama sanadiyan kisan kai duk wanda ya kisan kai sai jini ya haushi sai yayi nadama har ya bar duniya ba zai ƙara samun kwanciyar hankali ba saboda ya kashe rabbi duk kalmomin da dan uwansa ya mishi yace la in basata ilayya menene ya daka idan da za ka shirda hanunka mai taktula ne don ka kashe ni ma ana libasin yadayya la aqba ilayka la aqtula yace da za ka kashe ni wallahi ni ban dauki hanuna in kashe ka ba inni akhafu Allah rabbal alamin saboda na tsoron Allah wanda ya sabi kai فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين سبحان الله
a wannan lokaci ransa ya riga daura min cewa ya kashe dan uwansa saboda hasada a shigar sa duk kalmomin da rinda mishi na kwanciyar hankali na nuna mishi karkai da zaka kashe ni ni ba zan kashe ka ba da zaka yi kaza ba zan yi ba amma fa dawwa allahu nafsuhu qatala akhi fa qatalahu fa asbaha min al khasirin ransa ya ga mishi kawai sai yayi kisa yana yin kisan kuma sai waye gari cikin masu asara saboda haka yanzu hankalin sa ya tashi yayi kisan kai ya rasa yadda zai jini ya wuce yayi nan ya dawo yayi nan ya dawo ya rasa yadda zai sai mai faru fa ba ta Allahu qaraban ya bahu bil ardi yuriyahu kayfa yuwari tawata fi sene ala ya waylata adantu an akuna mithla hadha alqurani fawari tawata fi asbaha asbaha min al-nadimin sene baro min ajli dhalika katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bighairi nafsi law fasadin fil ardi ya ya aw fasadin fil ardi fa kannama qatala an-nas jami'a ya mana ya ha fa kannama ahya an-nas jami'a Allah madaukakin sarki ce sai aka tu wato hankaka don ya nuna mishi yadda zai bille dan uwansa yanzu yayi kisa jini ya hausa ya rasa yadda zai ba ta ba kisa ba ba wanda ya fara mutuwa shine farkon wanda ya fara kashe dan adam yayi kisa ga dan uwansa kwance bai san me zai ba yayi nan ya dawo yayi nan ya dawo ya shiga damuwa duk wanda yayi kisa sai ya shiga damuwa na'am karka yadda ai amfani da kai ka kashe dan uwanka mu'mini da manzon Allah ya kalli dakin gaba yace dakin gaba na da kima da daraja amma ran mu'mini ya fi dakin gaba daraja a wurin Allah amma kai yanzu ai amfani da kai a kashe rai gashi wanda ya fara kisan kai ya sai da zai sai da hankaka yazo dai kashe daya sannan ya dauki dan uwansa hankakan ya tona rami ya binne shi daga wannan ya samu gane me zai da gawan dan uwansa shi ma yaje dinne amma daga nan har zuwa ran tashin kiyama duk wanda yake irin wannan laifi na kisan kai sai ya zamanto wancan ya samu laifin ya ku yan uwa mu kiyaye ran yan uwan mu kiyaye jinin mu'min musulmi yana da kima yana da daraja amma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah tabbata gare shi na cewa wallazi nafsi bi yadi ina rantsuwa da wanda rayuwa nake harsa la yati yanna ala an-nasi zamanun wa nizamun zai zo wa al-umma ta al-umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la yadri al-qatilu bi ayyi shay'in qatal wani lokaci zai zo wanda ke kisa ya kashe wannan ya kashe wannan in ka tambaye shi me yasa yake kashe bai sani ba haka nan kuma wala yadri al-maqtul ala ayyi shay'in qutila shi ma wanda aka kashe shi bai san me yi ba aka kashe shi wanda yake kisa bai san dalili ba ka duba ka gani bai san kwaya akan dan kudi kankani yana iya kashe dan uwansa ku duba ku gani yadda duniya ta zama wani a bashi dan wani abu kankani ya ce je ka kashe wani kuma je kashe duk wanda ya kashe dan uwansa da gangan sai yayi nadama sai ya shiga tashin hankali kuma a yi ne kiyama wanda ka kashe shi zai zo gaban Allah ya kama ka ya ce ya Allah tambayi wani ne ne mishi ya kashe shi baka da hasa jinin mu'mini yana da girma jinin mu'mini yana da kima ya ku yan uwa musulmi wajibi ne mu tsare jini na kin mu mu yi kokari mu ga cewa musulmi na da kima da daraja kar a hada kai da kai ya ku yan siyasa ku ji tsoron Allah kada a nuna muku shaidanu suke ba za ka iya mulki ba sai an yi kisan kai
kasa aje a kashe mutane a zubda jini wai don kai mulki to an kashe kuma kai mulki me zaka ga yawa Allah an tashi ya Allah ace ba zaka iya samu kudi ba sai an yi kisan kai to kai kisan kai an kashe mutane kuma ka samu dukiya me zaka ga yawa Allah an tashi ya kana hadara da wani hada baki da shi aje a kama shi a kashe shi to an kashe shi ka samu kudi me zaka ga yawa Allah an tashi ya al'ummar mu sun zama yau an waye gari dan adam musulmi wai zai kama dan adam yayi garkuwa da shi don a bashi kudi dai ya samu menene amfanin wannan saboda ka ya ku yan uwa ahlus sunna ku kiyaye jini ku kiyaye rai da ahlus sunna da wanda ba ahlus sunna ba baka da lili kisan kai da musulmi da wanda ba musulmi ba musulunci bai ce ka kashe shi ba ka kira shi zuwa ga ainihin wato addinin musulunci shi yasa Allah subhanahu wataala ya nuna mana muhimmancin ainihin wato zaman lafiya dan adam ba zai kushe ba yana cikin kwanciyar hankali da nutsuwa muddin bai taba jini na haramu ba wallahi ko ba a sani ba a boye kasa akai kisan kai sai ka ka samu kwanciyar hankali ba ka iya bacci daga nan har zuwa ka kai ma zaka bar duniya yan uwa musulmai ina addu'a wannan addu'a da muka yi Allah ya ƙara sanya albarka mai yawa amin yadda muka addu'a wannan jamhuriya ta Nijar muka zo muka yi zumunci muka ga ɗan uwar mu muka sada zumunci aka karantar da mu littafin Allah da sunnan manzon Allah kira da cikin Allah tabbata gare shi Allah shi ba mu iko aiki da abin nan muka karanta shugaban wannan kasa da sauran mataimakansa muna addu'a Allah ya musu jagora amin yadda sun kama wannan aiki Allah ya sa su gama lafiya amin Allah ya nuna mana lokacin da jamhuriyar Nijar za ta ƙara komawa tare-tare irin na mulki na ainihin wato siyasa kamar yadda aka yi a baya a koma kuma Allah ya yi zaɓen mutanen kirki na ƙwarai a zamanto an miƙa mulki cikin kwanciyar hankali waɗannan da suka zo ya zamanto sun ba da gudunmawarsu ta yadda ƙasa za ta ƙara zaunawa lafiya sauran ƙasashen mu a ko'ina Allah ya zauna da ƙasashen mu lafiya ya haɗa kan al'ummar mu ya sanya albarka ƙungiyoyin ahlus sunna da kuma haɗa kanmu kun ba mu sha'awa ku ƙara haƙuri da junan ba ka iya bambanci tsakanin wancan ƙungiya da wancan ƙungiya in ka zo wannan wuri za ka ga kowa gashi nan yana nan yana haba-haba ya sake da murna da jin daɗi yana ƙaunar ɗan uwansa ya Allah ka azurta mu da samun irin wannan a Najeriya ka ada ka azurta mu da samun haka a ƙasashen mu baki ɗaya ya zama ahlus sunna sun hada kansu sun zama dausiyya madaurin ki ɗaya haka na samuwa ne in kuka dubi Allah da lamarin duk wanda ya koma zuwa ga Allah ya yi aiki saboda Allah sai kaga Allah ya taimake shi ya sanya albarka cikin namuransa Allah ka ƙara sanya albarka cikin namuran mu saboda yadda dare ya nausa kuma akwai sauran program gobe Allah ya da muna fata anan za mu tattaita mai fatan alkhairi da ƴan uwa da suka yi hakuri wurin sauraron wannan wa'azi su ma irin wannan hakuri da suka yi Allah ya ba su ladan sauraro Allah ya sanya albarka mai yawa ya ba mu zaman lafiya ya mana albarka duk inda muke yau kama shi albarka subhanallahi wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta نستغفرك ونسلم عليكم ورحمة الله وبركاته